Ku gyara zama domin ku ji jihohin Najeriya guda biyar da siyasar su ke ɗaukar zafi gabanin zaben shekara ta 2027. Tirkashi muna roƙon ku taimaka ku yi sharing ɗin wannan bidiyo sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen sa domin ku ji waɗannan jihohi da kuma irin zafin da siyasar ta ɗauka a jihohin su. Duk da cewa akwai sauran lokaci kafin zaben shekara ta 2027, za a iya cewa harkokin siyasa sun fara zafi a Najeriya, musamman a wasu jihohin kasar da suka yi fice wajen siyasa mai zafi. A dokokin kundin hukumar zaɓe ta kasar INEC har yanzu ba a fitar da jadawalin zaben shekara ta 2027 ba, balle a san lokacin fara siyasa gadan-gadan. To amma tun daga shekarar da ta gabata ne siyasa ta ɗau zafi a wasu jihohin Najeriya, inda 'yan siyasa suka rika sauyi shika. A wasu guraren aka fuskanci hargitsi, a wasu jihohin kuma ake ta musayar yawu. BBC ta yi nazari kan jihohin Najeriya da siyasar suke daukar hankali gabanin zaben shekara ta 2027. Jiha ta farko ita ce jihar Kano. A halin da ake ciki yanzu za a iya cewa gajimaran rashin tabbas ya lullube sararin samaniyar siyasar jihar Kano tun bayan raɗe-raɗe masu ƙarfi da ake na cewa gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya gama kulle kayansa domin sauya sheka daga jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar zuwa jam'iyyar APC wadda ba a ga maciji a tsakanin su. Babban abin mamakin shine ana ganin cewa gwamna Abba zai gaban kansa ne zuwa jam'iyyar APC ba tare da amincewar ubangidansa ba, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Kamar yadda ake cewa siyasar Kano sai dan Kano, za a iya cewa an ga haka a yanayin siyasar wannan lokaci. Kano ta daɗe tana ɗaukar hankali a fagen siyasar Najeriya tun a zamanin marigayi Malam Aminu Kano. Tun bayan zaben shekara ta 2023 da NNPP ta doke jam'iyyar APC a zaben gwamnan jihar ne aka fara sabuwar siyasar jihar. Bayan zaben ne aka fara samun musayar yawu tsakanin bangaren Ganduje da bangaren Kwankwasiya, sannan daga baya aka samu bangaren sanata Barau Jibrin, musamman bayan da ya zama mataimakin shugaban majalisar dattawa. Daga baya sabani ya fito fili tsakanin bangaren Ganduje da bangaren Barau, inda na kusa da Barau suka fara tallata shi a matsayin wanda ya fi cancanta ya yi takarar gwamna a jam'iyyar ta APC. An ga yadda wasu 'yan jihar suka rasa wasu mukamai, ko da aka rasa baki daya ko aka canza da wasu, lamarin da ake alakantawa da siyasar jihar. A yanzu da aka fara raɗe-raɗin cewa gwamnan jihar yana yunkurin koma APC, sai lissafin ya fara sauyawa, inda aka ga 'yan asalin APC din suna yada wa juna magana, wasu na maraba wasu na gunaguni, yayin da ita NNPP wasu ke jifar abokan nasu da cin amana. Siyasar Kano na jan hankali sosai, inda ake yawan tafka muhawara kan abubuwan da ke faruwa a wasu jihohi da dama na kasar. Sai jiha ta biyu ita ce jihar Rivers. A jihar Rivers siyasar ta dagule kuma babu wanda ya san menene zai faru sai Allah. Hamayyar siyasa tsakanin gwamna mai ci Siminalayi Fubara da mai gidansa kuma minista mai karfin fada aji Nyesom Wike ta jefa jihar cikin rikici da babu wata jiha da ta fada makamancinsa a cikin sama da shekara biyu da aka kwashe bayan babban zaben shekara ta 2023. Yanzu haka batu ake yi na tsige gwamnan jihar. Labarin sake yunkurin tsige gwamnan jihar da 'yan majalisar jihar waɗanda na kusa da Nyesom Wike ne ya ja hankalin mutane, musamman a fagen siyasar Najeriya. Ana kallon dai rikici tsakanin gwamna Siminalayi Fubara na jihar Rivers da ubangidansa minista Nyesom Wike a matsayin fafutukar kwatar iko da siyasar jihar mai arzikin man fetur. Kusan za a iya cewa Wike ne ya yi uwa da makarbiya wajen tabbatar da Fubara ya zama gwamnan jihar domin ya gaje shi bayan ya kammala wa'adinsa na biyu a nan mulki. Tun a shekara ta 2023 bayan samun nasara a zaben ne shugabannin biyu suke takun saka kan jan ragamar jihar, lamarin da ya sa siyasar jihar ta ɗauki zafi har ta zama abar kallo da magana a fadin ƙasar. Tun a farkon mulkin Fubara aka fara rikici a game da shugabannin ƙananan hukumomi, inda bayan wa'adin waɗanda Fubara ya gada daga Wike ya ƙare ya buƙaci su tafi, su kuma suka ce
allambaran suna da sauran lokaci. Ana cikin wannan ne iya sanar da naɗa shugabannin rikon ƙwarya domin su maye gurbin waɗancan, lamarin da ya tayar da tashin hankali a jihar. Daga baya 'yan majalisar jihar da ke tare da Fubara sun sanar da tsige mafi yawan 'yan majalisar da ke tare da Wike, lamarin da ya ƙara ta'azzara rikicin siyasar jihar. Sannan Fubara ya gudanar da zaben ƙananan hukumomi inda mutanensa suka lashe. Daga bisani kotun koli ta soke zaben, sannan ta soke cire 'yan majalisar tare da umarta Fubara ya je gaban su ya gabatar da kasafin kuɗi. Ana cikin haka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da gwamnan tare da naɗa gwamnan rikon ƙwarya na wata 6, sannan ya jagoranci sulhunta Wike da Fubara. Bayan sulhun ne aka yi sabon zaben ƙananan hukumomi inda mafi yawan su suka kasance na kusa da Wike. Sai tun bayan da Fubara ya sanar da komawa APC ne rikici ya ƙara komawa ɗanye, inda aka fara rikici kan waye ya kamata ya jagoranci tallata shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Lagos. Duk da cewa rikicin siyasar jihar Lagos bai cika fitowa fili ba, amma lallai jihar tana fama da rikice-rikice. An ga yadda aka kayar da tsohon gwamnan jihar Akinwumi Ambode a takarar fitar da gwani saboda ya samu sabani da shugaban ƙasa na yanzu Bola Tinubu. Haka kuma kafin shi ana tunanin tsohon gwamnan jihar Babatunde Fashola ma da ƙyar ya sha wajen komawa wa'adi na biyu. Shi ma gwamna na yanzu an ga yadda a watannin baya Tinubu ya je Lagos amma ya ƙi gaisawa da shi duk da cewa ya je tarɓasa. Sannan ana yaɗa jita-jita cewa sai Tinubu zai tsaya takarar gwamnan jihar. Amma a ranar 13 ga watan Janairun shekara ta 2025 da ta gabata, siyasar jihar ta ɗauki zafi bayan 'yan majalisar dokokin jihar Lagos sun tsige kakakin majalisar Mudashiru Obasa bayan sun zarge shi da saba dokokin majalisa da kuma almundahana. Tuni dai majalisar ta mai gurbinsa da mataimakinsa Majisola Miranda. Mrs. Miranda wadda ke wakiltar mazaɓar Apapawan ta kasance tsohuwar mai tsawatarwar majalisar, yayin da Mujib Fatai ya kasance sabon mataimakin kakakin majalisar dokokin ta jihar Lagos. An tsige Obasa ne wata guda bayan da ake zargin shi da kashe naira biliyan 17 wajen gyara kofar da ke kaiwa majalisar. Sai ba da dadewa ba aka fara cewa ba da yawun Tinubu aka tsige Obasa ba, lamarin da yasa daga baya da kanta sabuwar shugaban majalisar ta sauka inda Obasa ya koma kujerarsa. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Kaduna. A wannan karan za a iya cewa siyasar jihar Kaduna ta ƙara zafi sama da yadda aka saba gani a zabukan baya. A wannan karan za a iya cewa siyasar jihar Kaduna ta ƙara zafi sama da yadda aka saba gani a zabukan baya, lamarin da ba zai rasa nasaba da kasancewa El Rufa'i a jam'iyyar hamayya ba. Amma ko a zaben shekara ta 2019 da 2023 an yi gwagwarmaya a siyasar Kaduna, musamman tsakanin gwamna Nasir El Rufa'i da wasu tsofaffin abokan siyasarsa irin su Sanata Shehu Sani da Uthman Hunkuyi da sauransu. Gwamnan jihar Kaduna na yanzu Uba Sani da Nasir El Rufa'i dai abokai ne, kuma El Rufa'i ne ya shige gaba wajen ganin Uba Sani ya gaje shi a kujerar gwamnatin jihar ta Kaduna. Sai dai ba a daɗe ana ɗasawa ba, inda tun ana ɓoyewa har abin ya fito fili, inda ɓangarorin makusantan junan biyu suka fara musayar yawu. Daga bisani tsohon gwamnan da kansa ya fito ya yi zargin cewa da hannun gwamna mai ci ake masa bi da kulli, sannan ya ƙudiri aniyar ganin ya jagoranci kayar da gwamnan a zaɓe mai zuwa. Wani abu da ya sa siyasar jihar Kaduna ke ƙara zafi da ɗaukar hankali shine batun addini da ƙabilanci, inda ɓangaranci ke taka rawa sosai wajen juya akalar siyasar ƙasar. Sai jiha ta gaba ita ce jihar Zamfara. Jihar Zamfara ta shiga wannan jeri ne ganin yadda siyasar jihar mai arzikin ma'adanai ta yi zafi sosai a wannan karam. Siyasar Zamfara ita ma ta daɗe tana zafi, amma tun bayan da gwamna Lawan Dauda ya doke Matawalle, sannan Tinubu ya naɗa Matawalle a matsayin minista, sai siyasa ta ƙara jan hankali. Jihar Zamfara ta daɗe tana fama da matsalar tsaro, inda kusan kowane ɗan siyasa yake sanya batun magance matsalar a cikin abubuwan da yake fata zai yi idan ya samu dama. An dai sha jin gwamnan na cewa ana masa katsalandan a harkokin tsaron jihar sa, inda ya ce daga gwamnatin tarayya ake shirya sulhu da 'yan bindiga, lamarin da ya ce ko kaɗan ba zai lamunta ba. Ana dai ganin Matawalle na da burin sake tsayawa takarar gwamnan jihar ta Zamfara, inda zai fafata da gwamna mai ci na yanzu wanda ya doke shi. To masu sauraron mu kun dije waɗannan jihohi da ake ci gaba da fafatawa a Najeriya, mai za ku ce dangane da wannan al'amura gaba ɗaya?